Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka ku manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. Na ɗaya, Malam Nasiru ‘yan Rufa'i. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru ‘yan Rufa'i yana daga cikin waɗanda ake sa ran za su fito takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APC. An tabbatar da cewa malamin yana aiki daidai gwargwado kuma yakan jajirce akan duk abin da ya sa gaba. Wani abu da ka iya kawo wa malamin tasgaro shine yadda yake zafafawa akan kowane abu wanda jama'ar jihar ke ganin ya fiye kuntatawa. Na biyu, gwamnan jihar Bauchi. Gwamnan Bauchi Dr. Bala Muhammad Kauran Bauchi yana daga cikin waɗanda ake tunanin za su fito takarar shugabancin Najeriya. Duk da cewa gwamnan wannan karan shine karansa na farko a mulkin jihar, amma sakamakon farin jini da ya samu da al'ummar jihar yasa ake ta kiraye-kirayensa ya fito takarar shugabancin Najeriya. Wani abu da ka iya kawo masa tasgaro a takarar tasa shine yadda ba a san shi sosai a duk faɗin Najeriya ba. Amma an tabbatar da cewa kujerarsa ta gwamna ta isa ta kawo masa yawan ƙuri'u a zaben cikin gida na jam'iyyar PDP. Na uku, mataimakin shugaban ƙasa Profesa Yemi Osibanjo. Bisa ga alamu sun nuna cewa mataimakin na shugaban ƙasa shi ma zai fito takarar shugabancin Najeriya. Duba da yadda ake ganin fastocinsa a jihohin Najeriya, kudanci da arewaci. Wani abu da ka iya kawo masa tasgaro a wannan takara tasa shine yadda ake ganin cewa ba sa jituwa tsakaninsa da shugaban ƙasa. Kuma ana ganin cewa shugaban ƙasa ba zai tsaye da mataimakin nasa ba. Amma mataimakin na shugaban ƙasa ya jajirce don ganin ya samu wannan kujera lamba 1 a Najeriya. Ganin yadda ake tallace-tallacensa a gidajen jaridun Najeriya da ma talbishin da rediyo. Na hudu, Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu tsohon gwamnan jihar Legas ne kuma jigo a jam'iyyar APC. Bisa ga alamu masu ƙarfi sun nuna cewa shi ma zai takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APC. Bola Ahmed Tinubu mai ƙarfin faɗa a ne a kudancin Najeriya, musamman yankin Yarbawa. Sai dai shi ma yana da matsala da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamar yadda jama'a ke bayyanawa, ganin cewa yadda ake ganin sa a da ba a ganin sa a yanzu. Wani abu kuma da ka iya kawo masu tasgaro shine kasancewarsa musulmi. Duba da cewa musulmi ne, wannan ya tabbatar wa da jama'a cewa idan ya fito takara a kudancin Najeriya ba kuma za a haɗa shi da musulmi ɗan arewa ba. Sai dai kuma ba lallai ɗan arewa su yadda a sa mataimakin shugaban ƙasa ba musulmi ba. Sannan a Najeriya ba dama a yi shugabancin Najeriya mataimaki musulmi, shugaban ƙasa ma musulmi. Bola Ahmed Tinubu wannan ma babban kalubale ne da ke tunkarar takarar shugaban kasar tasa. Na biyar, Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban kasa ne a zamanin Obasanjo. Alhaji Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban kasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban kasa. Shi ne wanda ya zo na biyu a zaben 2019 kuma shi ne ya kada dukkan 'yan takarar jam'iyyar PDP. Ana ganin cewa kasancewarsa mai kuɗi kuma mai raba kuɗaɗe a duk lokacin da ya fito takarar shugabancin Najeriya, wannan ma zai ba shi damar ya iya yin nasara a zaben. Wani abu da ka iya kawo masa tasgaro shine yadda jama'a ke ganin cewa in dai ba kuɗi ya sa ba lallai ya samu soyayyar talakawa ba. An gano cewa tsohon mataimakin na shugaban ƙasa sakamakon raba kuɗi da yake ne yasa yake samun yawan ƙuri'u a Najeriya. Na shida, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon gwamnan jihar Kano ne kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya. Ya yi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2015
sannan ya yi takarar shugaban ƙasa a shekarar 2019. Sai dai bai taɓa zama cikakken ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyar da yake ba. An hakikance cewa dukkanin 'yan takarar da ke fitowa babu wanda ya kai shi farin jinin al'umma tare da farin jinin talakawa. Ana ganin cewa in ka cire shugaban ƙasa babu wanda ya kai shi farin jini. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ana tunanin cewa idan har jama'a ke kai mutum zuwa ga zama shugaban Najeriya, to tabbas zai iya yin nasara. Matsalarsa shine rashin kuɗi da kuma rashin rabawa al'umma kuɗi. Abin da ya ƙware a kai shine dasawa al'umma soyayyarsa, wanda kuma ake ganin cewa jama'a ba su fiye karɓar wannan a matsayin hujja ba. Jama'a sun fi ɗaukar kuɗi a matsayin hujja, wanda ake ganin rashin kuɗin shi kan iya kawo masa matsala a takarar shugaban ƙasar tasa. Ku kasance da amintacciya Hausa TV. Mun gode.